To, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. To, a wannan bidiyon na yau mun kawo muku sabon platform na NewText. So, za mu fara da buɗe account a wannan sabon platform na NewText. So, kamar yadda muke gani yanzu ga shi nan mun zo fuskar buɗe account. To, a nan za ka zuba duk wani information ɗinka, username, enter captcha da kuma password. So, bayan ka gama ka danna register, shi ne zai kawo ka wannan fuska ta ga shi nan an rubuta download app. In kana da buƙata za ka iya download ɗin app, idan kuma ba ka da buƙata kana so ka yi amfani da web ne, ga alamar cancel nan daga ɗan samansa sai ka taɓa. So, ni yanzu ba na buƙatar download ɗinsa, ga shi nan na katse shi. To, wannan website na NewText ga shi nan dai kamar yadda kuke gani ya yi kama da Go Alpha. To, kuma Go Alpha kamar yadda kowa ya sani gaskiya website ne da muka amfane shi, gaskiya an samu kuɗi ta ciki sosai. So, wannan ma gaskiya in sha Allah za a samu kuɗi kuma in Allah ya yarda suna ma biya sosai. Bayan ka buɗe account ɗin za su ba ka welcome bonus naira 900, sannan kuma minimum withdraw idan kuɗin ya kai 1000 za ka iya cire shi. So, sannan kuma ga hanyar samun kuɗi shine how it work. Idan ka ga dama za ka iya investing na 3000, za ka iya investing na 5000 har na 10000 ma duk yanda kake so. To, amma ni ban ce ku sa kuɗi ba, in kana da buƙata dai ka sa. Amma akwai hanyar samun kuɗi ma ba sai ka yi investing ba. Za ka iya yin referral program. So, referral ita ce hanyar samun kuɗi a wannan website ɗin, sai kuma yin wannan investment ɗin. So, domin samun referral links ɗinka za ka shiga nan gurin da aka rubuta me, ga shi nan mun shigo shi. So, ga shi nan my balance naira 900, referral income 0 da yake sabon account ne. Investment kuma ban yi ba. So, wannan su ne bayanai ma ga shi nan gurin da aka rubuta my referral links. Idan kana son referral links ɗinka, so za ka shiga cikin nan kai tsaye. Za ka samu referral links ɗinka sai kana sharing ɗinsa a social media kamar Facebook, WhatsApp da Instagram da dai sauransu. So, wannan shi ne gaskiya wannan website ɗin alhamdulillah suna biyan kuɗi, saboda yanzu haka ma akwai abokaina da na tura musu links su wanda har sun riga ma da sun cika referral nasu. So, ni yanzu zan ajiye referral links ɗina a description sai ku yi joining da shi. To, bayan ka yi joining da shi kai ma za ka iya samun referral links ɗinka sai ka yi sharing. To, mun gode. Kada ku manta da danna mana alamar subscribe da kuma ƙararrawa. Mun gode.